kyauta ɗaya wadda duk ɗalibai na sababu gwani. Ni dai na aminta da shi duk da ba su fara gane shi. So ne sarrakin da muka yi wa mabaya daga ku har ni. Sirri ne wanda bai ɓuya baya haɗi da mai ƙarya. Mai gaskiya cikin tekun so bai fice lawa. Shi so ba mutum ne ba sannan bai kama da komai ba. Duk mai bincike akan so ba zai gane komai ba. Yanayi nazari na gane shi so baya duban ko kai wane. Idan ya so ya saka maka tarko ne baya duban kyau ko komuni. Shi baya neman izini domin ya shige zuciyarka ya samu mazauni. So kenan baya da gwani yaro da babbai kan biyayi wahala ne. Ba mai iya guje mai ba damar afar mai. Duk girma da jarumtar ka gaban so baka fofi ba. Ba iya ɗan adam ne ba dabbobi bai ragawa ba. Ko aljan da ke ɓuya so bai kyale shi shi ne ba. Mai hana ganin laifi idan zuciya ta tafi. Ba a gane jin zafi sai in ciwon sai karfi. Mai so na bukatar uzuri domin ya shiga cikin yanayi. So a cikinsa kwai ilimi wanda baya bukatar malami. Ni da ku so ne muke wa fama ba wanda mai alfarma. A duniyar so duka dai muke ba wani baba ba mai girma. Ashrafi Mix.